ya ayyuhal magaruru, ya kai ruɗaɗɗe, ya kai wanda duniya ta ruɗe shi, liman tahawi, wai wane kake tara ma, minal wafari, daga dukiya, almuwaffari, masu nauyi shine abin tara ma, wai shin wane kake tara ma wa'innan manyan dukiyan, da wannan gidajen, da wannan ƙaddarorin nan, alhanin duka zaka mutu ka bar su, wal asasi, da manya-manyan kayan ɗaki, wai shin wannan ɗakin da kake ƙawatawa, kake sa tiles, ka sa fanka, da manyan gadaje, da manyan kujeru, wai shin wa kake ije ma, alhanin nan da kwanaki kaɗan zaka mutu. To fa ka sani, satumdi, da sannu zaka shuɗe, wato ma'ana zaka mutu, gaira mahamudin, ba tare da wani mutum ɗaya mai gode maka ba. Ka fita bayan gari kai babban ginin ka, ko kuma a can Abuja, ka bar gidanku da yunwa, kowa a rame, basu ƙoshi ba, amma ka fita ka gina ginin miliyan kaza. To fa gaira mahamudin, babu wani mai gode maka, faridan, kai kaɗai, la ilaha illallah muhammadur rasulullahi, wa yahlu ba'alu irsika biturasi, ba'alu irsika, angon amaryanka, wato wanda ka fi so ɗin a ciki, wataƙila su wa'incan sun fara tsufa, babu wanda zai neme su, to ita ainihin amaryan naka, wa yahlu, shine zai kaɗaita biturasi, da gadonka, wataƙila ma ɗakinta wanda ka gina mata zai zo a cikin gadonta ne, zata ijiye wannan angon nata, la ilaha illallah. Zaka ga mutum ya zo mutuwa, ya ta barin wasiya, jama'a kun sani, ban gina masallatai ba, idan na mutu a ɗauki miliyan 3 a gina masallaci a wuri kaza, idan na mutu a ɗauki miliyan kaza a ba marayu wuri kaza, idan na mutu a taimaki wane, amma ina, wa yahzuluka alwasiyu, alwasiyu, wanda ka bar ma wasiya akan ayi ayyukan nan, wa yahzuluka, shine zai ƙasƙanta ka, bila wafa'in, ba tare da ya cika wannan alƙawarin ba, yace iye, an mutu an bar mana kuɗi, bamu ci ba mu ba wasu, ai wannan shi ma bai san yana yi ba, yana kan gargaran mutuwa ne, kaji, ba zai cika wannan alƙawarin naka ba, kuma mene, wala islaha amrin, ba zai gyara wani al'amarinka ba, zai siyasi, wanda ya ɓaci, a ce wane na bin ka bashin kaza, a ce ai na zo ne, gashi na zo, mahaifinku kafin ya mutu ya ci bashi na miliyan 3, saboda haka na zo a bani, ka ce miliyan nawa, to ai mu bai faɗa mana ba, kuma ya bar mana wasiya. Wa qad waqarta, haƙiƙa kai kuma gashi ka ɗauki manya-manyan zunubai, masu nauyi, kuma shine murjahinan, masu nauyi, manyan zunubai, wanda mene, yasuddu alaika, su ne suka toshe maka subulal imbi'asi, hanyar da zaka bi ka samu rahaman Allah tun a duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga wannan lokacin fa, fama laka hirzun, baka da wani kariya, gaira taqwallahi, in dai har ba tsoron Allah ba, kawai ka ji tsoron Allah tun a duniya, kai, wala wazarin, hakan nan kuma baka da wani mafaka, babu inda zaka je ka fake, la ilaha illallah, kalla la wazar, a cikin alqur'ani ba, kai, fama laka min giyasi, babu wani mutum ɗaya wanda zai taimake ka. Wannan shine littafin zuhudu na sayyidina Aliyu Zainal Abidina, dan sayyidina Husaini, gashi nan harafin ta'i kenan, wanda ya ƙare da ta.